za Abuja ta isa duk jama'a suna godiya da zuwan kamar dubo yanzu Abuja na gyaruwa Fighting,
wala da suna fadin kwade ba kai kake gaskiya jama'a suna fadin mudu ba kai kake gaskiya huse ma kai son kace kai ne kake gaskiya yan huse son kace kwade ba kai kake gaskiya yan garki son fada kwade ba kai kake gaskiya yan ya suna fadin kwade ba kai kake gaskiya yan ya suna fadin kwade ba kai kake gaskiya jama'ar marar yawa kwade ba kai kake gaskiya jama'ar marar yawa kwade ba kai kake gaskiya yan masa kana fadin kwade ba kai kake gaskiya yan karshi na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan gwagwa na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan karmo na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan jabi na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan jabi na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan fita ko na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan gudi na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan giri na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan giri na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan zuba na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan zuba na fadin kwade ba kai kake gaskiya yan karu na fadin kwade ba kai kake gaskiya warun fason fada kwade ba kai kake gaskiya warun fason fada kwade ba kai kake gaskiya yan kubuwa san fada kwade ba kai kake gaskiya yan kubuwa na fadin kwade ba kai kake gaskiya yanzu Abuja ta yi sabbin jama'a suna godiya jama'a suna godiya da zaman kwade ba yanzu Abuja na gyaruwa da zuwan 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 kwade ba yanzu Abuja na gyaruwa Rabi ya taimaka ma Dr. Aliyu Madibo FCT minister Rabi ya kare girma Rabi ya taimaka ma kira Allah khani bina yin yanda yaso da daddar ko garana ya kashe kuma ya raya huwaye khani bina adam shi kadai ne tabaraka zalla rabba kai ya taimaka ma Dr. Ali Madibo FCT minister rabbi ya kare girma ya rabbi da dosa na ci ga annabi shugabana mai makadam madina shine zai cece raina shi kake so da kauna annabi shugabana dan san ka da annabi na ka dauka kamar gidana kai ya taimaka ma Dr. Ali Madibo FCT minister rabbi ya kare girma ba komai yasa nake kaunar Madibo ba sai dai ya rike amana ba kankana ba kuma taimaka wa duk wanda ba zai iya ba hakan ya saka kake daukaka Allah kare girma kai ya taimaka ma Dr. Ali Madibo FCT minister rabbi ya kare girma Dr. Ali tunda mutum ne adali shi mai hakuri da kirki kowa na jina ya bashi gaskiya da amana ana yaba kokarin shi barin hali kare shi ta fadi ya kani girma kai ya taimaka ma Dr. Ali Madibo FCT minister rabbi ya kare girma Dr. Ali shi zai kare haƙƙin mutane kun hakuri da juriya mutu fati ciki ne shi ke taimaka wa mai tafiya ko na zaune dole mu dinga yin addu'a Allah kare girma kai ya taimaka ma Dr. Ali sukaci na ce akan madubo kudi ne dauki kaya mai yawa mun bar san dora wajaje kun kuma kun kiya a kullum sai kun yi swaki yaro ta shi kyauta ke yi ba ta da dewa kai ya taimaka ma Dr. Ali Madibo FCT minister rabbi ya kare girma mai ilimi abinda zai ba baci yake ba kun san mamaci ake wasa da ka dogon ba
sun haka riti ya baruwa ba su bar hakan ba ne ba kan ku amsa waye zai fi girma shi girma farar aniya kai rabbi ne ya baka girma jama'a na ya ba ma tun ba kama da dai ba dama kai ka cancanta ba wancan ga jaba iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma Modibo gwamnatin mu za ta yi aiki a daidai bisa tsari da ka'ida ba san zuciya ba bayan wariya ta san kai ko musgunawa kun san ya kamata da muna son ran ta ana iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma yaro in na kasa jamin na ke rika mai mun gama tabbatar da cewa da gata ake mai Dr. Ali jarumi na kuma jinjina mai dama kai ka dace a FCG wani na iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma mu aiki za mu yi bayan wawura ba mu aiki za mu yi babun karuwai ba adalci za mu yi ba san zuciya ba za mu kula da haƙƙin al'umma ba buga ba iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma kai ne yan adawa ka daina yan kwakake baƙin ciki zai kashe ka shege dan kulake jirgin ka bai tashi ba gashi can dai a zaune abin da ka shuka ka girba dan ka ci kwama iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma dina adawa lenge-lenge mun fi ka ganfi ko ka kama ka dan ka gani gumman gidana sai ya zama ko kuwa motu ba jarumi na da albarkar rasulu sai ya kara girma iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma motu ba kar ka damu ba za su iya da kai ba da amma ba mutum ba ba za su kawar da kai ba komai lokaci ne ba za su kara da kai ba ba za su iya ba wallahi dan ka fi su karfi iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma dutse ne na kogi bai san yin gumi ba amma ya aminta ba zai taɓa ci baya ba sai dai ci gaba Modibo ba zai sha wuya ba fata na gare ka ta ba da ya kara girma iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma ta ka sanu sanu kamar giwa wani na komai rabi ya yi ma Modibo jarumi na ilimi ga kamala da datta wani na kai kadai gaya datta ba za su iya da kai ba iya taimaka ma jini kamar zaki mai gida na magautan kaka na masu tsoro jarumi na da ka zo sai su tsere kamar sun kalli bauna ba za su iya ba wallahi kai ka saka su kuka iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma kogin barkono kake mai bada tsoro dan fagali nan bari kai fansa taro na shungwiwa ban gida na ka zama turo turan giwa Modibo ala tarin girma iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma baban Aisha alanno kai ake yabawa baban Maryam da Zainab na jinjina ma uban su Khadija da Fatima ya ban gida na baban Hauwa tabaki ya kani girma iya taimaka ma Dr. Ali Modibo FCG Minister ya kara girma so uku da kana yin minista mai gidana ajira kake ta yi babu fashi jarumi na ka
haifa ka kuma minista ka samu girma FCT minista da fare ya kane girma Radiya taimakawa Dr. Ali Modibo FCT minista Radiya kane girma Su uku dai kai minista an baka girma Fawa an sijil ka rike ta ana yaba ma Kayo ayyukan ci gaba baka riga zama gaskiyar ka ta sa kake da tsarin girma Radiya taimakawa Dr. Ali Modibo FCT minister Radiya kare girma cancanta ta sanya ake da dama ka girma kuma industry minister ka samu girma Dr. Ali Modibo ba ce ma ka jaba kana aiki ana yaban ka an jinjina ma makiya idani adawa dai suke ma amma ba ka kula su FCT minista ka so ka nemi su idani kan yar kan adawa ba za su iya da kai ba Radiya taimakawa Dr. Ali Modibo FCT minista Radiya kare girma Mai farin hali Modibo sanni jarumi na in ya bada kan Dr. Ali Modibo kullum addu'a nake Rabbi ya kara mana din girma Allah kana mai gidana Allah jagaran gwani na Dr. Ali Modibo ba a ce Allahu dai ba Allah kana mai gidana Allah jagaran gwani na Dr. Ali Modibo ba a ce Allahu dai ba Allah kana mai gidana Allah jagaran gwani na Dr. Ali Modibo ba a ce Allahu dai ba to bismillah Allah ya ubangijin safiya shi ne godiya shi ne yaman basira hikima yaban juriya amma ka taimake ni in rayuwar cutuma Allah kana mai gidana Allah jagaran gwani na Dr. Ali Modibo ba a ce Allah wadai ba da tosira rabbana ka rasul shugabana Muhammadur Rasulullah ta shugabana wa ali wasahabin ki ko ki shugabana rasuluni na kama ba zan yi tagumi ba Allah kana mai gidana Allah jagaran gwani na Dr. Ali Modibo ba a ce Allah wadai ba komai yana da tushe wani ma ba zai faru ba badan ne koyo fade da ba wani yankure komai da lokacin sa karfu ja da mai gidana lokacin ka ne Modibo haske ba zai boyu ba Allah kana mai gidana Allah jagaran gwani na Dr. Ali Modibo ba a ce Allah wadai ba ni zagi na kade na waka ni ba zan yi ba waken mai gidan ka ba zan yi kurkunu ba ni dai da mai gidan ka zagi ne ba yabo ba ya za na dauku na ma wai a ce ba zan cutu ba Allah kana mai gidana Allah jagaran gwani na Dr. Ali Modibo ba a ce Allah wadai ba yace in dauka magamba in yi kokari na wasa mai gidan sa har ta zarce ta mai gidana to a gwanda babu gwanda zan dai zarce mai gidana Dr. Ali Modibo Allah kara mai gidana Allah kara mai gidana Allah jagaran gwani na Dr. Ali Modibo ba a ce Allah wadai ba cikin waya ya furta har ma da zan gwani na yace da ni me nake har yanzu wai ban yi ba wannan kalamin ya sare ni na cikin sosuwa nace da shi ba zan ba ba zan bi kan uba ba Allah kana mai gidana Allah jagaran gwani na Dr.
nace gwamma ba kuma kamar gida take a gare ni in ban ki ba domin fa mai gida na yafi kukan kusuli dan malamin malamai bai taba jan gadi ba alƙara mai gida na kabaran war gani ba ana batun kokari ba zai tsaya kusa ba ni zana ce a wakar yan ba kar ya sanya ba alƙara mai gida na alaja da rangwani na dakta alimu ki ba a ce Allah wadai ba gwanin mu ya fi na ku ya fi ku yi kokari ana yaban moti bo ba a bar shi can baya ba ana batun kokari ilimi da aikin kwarai shi ma yana kan a bar shi can baya ba alƙara mai gida na alaja da rangwani na dakta alimu ki ba a ce Allah wadai ba batun fa bautar kasa anan fa yin sansani batun fa bautar kasa anan fa yin sansani wurin sa ci gaban mu ba hanga markuti ba yana cikin mutanen garu ba dubai biyo ba alƙara mai gida na alaja da rangwani na dakta alimu ana taimaka ma can zaki ubban mazaje ana daukaka ka dakta aliyu ai du'a ta Allah kare girma wage ba mai adam gaskiya ana taimaka ma can zaki ubban mazaje ana daukaka ka dakta aliyu ai du'a ta Allah kare girma da fari in sanya rabbi Allah mai rabba bai ba shine wanda yayi rai kuma yayi kushewa shi da farko da ƙarshe shi yayi kuma mai sama mai kasa haliki mai daukakawa taimaki moti ko ya tabaraka kai girma wage ba mai adam gaskiya ana taimaka ma can zaki ubban mazaje ana daukaka ka dakta aliyu addu'a ta ana kare girma dutse inda rawa kai ba zai iya ba akuya ba ta gasa da kura duk da dewa dan haka kar buja da mu dan mun fi ku komai kirje da ungulan ke dai shamuwa ba ta kaiwa dan ta aliyu mai boshi aka ba mai girma wage ba mai adam gaskiya ana taimaka ma dan zaki ubban mazaje ana daukaka ka dakta aliyu addu'a ta ana kare girma bakar masarawiyar gashi yaro sawa chautar de jumu ba ta saru gazawa hakurin de haya ba shi taune icin magariya su wance da wani dole ne za su tsaya a baya nan fa mutun jajin sa dole a ba mu girma wage ba mai adam gaskiya ana taimaka ma can zaki ubban mazaje ana daukaka ka mai zamani ba da basira hikima yarda da ni zan yi wa mai dukan yaban dakta ali wani zo mai farin hali shi na fi sanya zaman gaba gaba dai mati bo dakta ali rabbi ka taimaka wa gwarzon mu ya fara ci gaba rabbi da dausana ci ga al-mustafa ka sa ahli sahaban sa al-mustafa saman dubaye ta ci gaba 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 dai mati bo dakta ali rabbi ka taimaka wa gwarzon mu ya
albishiri za faka je masayin da babu gari za faka kare daukaka ba sihiri albarkacin annabi sai ka kada cigaba su ba mai tankali komai za ku yi ku yi mutu ba ba zai yi kansa ba gaba dai makibo dakta ali kai dai ka taimaka wa bar zambi ya fara ci gaba mai agumi da za su ba zai ci kashi mai jifa da hasada mai gori dakta ali ya fi karfin ku kusan shi fa gidan rabi ne mutu ba ba zai yi fadi ba Doctor Ali, you must have seen your doctor. May you die in quantity.
ba duk fani da jago amma ba a furku ba in ko da gyara a yau ba zan musa ba me wuka abubu ba zan yi wuce dan da ba ba wani dan ta adda lamarin sa yana da gyara I'm